take na gyara zama bai gushe bayana cewa mursalai ne 300 a cikinsu da karawa ga malakai a sama cikinsu ba mai haskawa ga kujerar gwal a sama ana jiran saukar Mahamudu Maulana. Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Ana haka sai gashi cikin gilas daga can sammai bayan ya sauka ya ce da fada ya rera mai kanka akwai rawani da kwagirinka ka duka mai kaddirin naka shi ya koma makirfan a idanuna. Kujerar daga dama Shakti Jani yana a tsaye a hagu na tabarhama babu jirgin sufaye kowa ya yi ladabi ga na halin halaye farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waɗa Maulana. Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Sanda ka zo ƙarshe cikin yabon mai kyan yanayi zance kuma ya kare rungume ka rasuli yayi ganin haka ta faru barhamana a cikin yanayi